AI ba laifi bane ba, amma yadda ake amfani da shi shine matsala. A shekarun nan artificial intelligence wato AI ya zama wani muhimmin bangare na rayuwar mutane. Ana amfani da shi ne a fannoni da dama kamar sadarwa, ilimi, lafiya, kasuwanci da kuma yaɗa labarai. Duk da haka mutane da yawa suna kallon AI a matsayin matsala. A gaskiya kuwa AI da kansa ba laifi bane ba, amma yadda mutane ke amfani da shi shine yake jawo matsala. AI dai fasaha ce da aka kirkira domin taimakawa ɗan adam. Ana amfani da shi wajen sauƙaƙa aiki da kuma rage wahala. Da kuma samun bayanai cikin sauri, inganta ilimi da bincike, taimakawa likitoci, malamai da kuma 'yan kasuwa. Saboda haka AI kayan aiki ne kamar wuƙa, za a iya amfani da shi ta hanyar da ta dace da kuma hanyar da bata dace ba. Inda matsalar take yadda ake amfani da AI din. Matsala tana iya faruwa ne idan aka yi amfani da AI ba tare da ka'ida ba. Misalai kuwa sun haɗa da ƙirƙira da kuma yaɗa labaran ƙarya, yin hotuna ko bidiyo na bogi domin yaudarar mutane, amfani da AI wajen zamba, yaudara da kuma cin zarafi, dogaro da AI fiye da kima har mutane su daina tunani ko bincike da kansu. Waɗannan ba fa laifin AI bane ba, laifin mutanen da suke amfani da shi ne ba daidai ba. Tasirin amfani da AI ba daidai ba yana haɗa rikicewar ra'ayin jama'a, rashin amincewa da labarai na gaskiya, yaɗuwar tsoro da rikici a al'umma, da kuma lalacewar ɗabi'u da gaskiya. Hanyar magance wannan matsalar ita ce ilmantar da jama'a kan yadda ake gane labaran ƙarya, amfani da AI cikin gaskiya da kuma adalci, sanya dokoki da ƙa'idoji kan amfani da AI, ƙarfafa tunani da kuma bincike kafin yaɗa kowane irin labari. A ƙarshe AI ba laifi bane ba, kamar kowace fasaha yana da amfani sosai idan aka yi amfani da shi ta hanya mai kyau, amma idan aka yi sakaci ko aka yi amfani da shi don cutarwa to zai iya zama matsala. Don haka alhakin yana kan ɗan adam ba wai kan AI ɗin ba. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labarin ƙarya.